Kowane labari mai kyau ya cancanci ƙarshe mai kyau. Duk wanda ya yi mai kyau zai ga da kyau. Kin ga na san kina son babanki, kuma za ki taimaki babanki, domin kin ga ni ma na taimaki babanki, ba domin ni ba da an kore shi a gurin aiki. Shi yasa ni da ke Baba dan Allah, Rukayya. dan Allah na roƙe ka da Allah, dan Allah ka ji tausayi. Rukayya, menene haka? Baba dan Allah. Za ki taimake ni, domin ni ma na taimaki babanki. Kin ga taimakekeniya ne tsakaninmu da ke. Ba. Tabbas, wannan ba wani labarin soyayya ba ne. Rukayya, zan fita ga kuɗin cefane na bari akan tebur. Assalamu alaikum, ‘yan mata lafiya? Lafiya lau. Kin tabbata? Lafiya kalau. Hanya? Wallahi mota ta ce haka kawai ban san me ya same ta ba, kawai ta tsaya min a hanya. To ko za ki bani dama in dan duba miki? Eh ba komai. Na gode. Wai me matsalar ne? Na ban gane matsalar mota kuma amma na ga sai na dan duba shi na gani. To shikenan ba matsala.
Ni kam wai me ke damun motar ne? Wallahi yanzu ni ban gane ba. Ai kan batirin ne yake rawa. To yanzu me za a iya yi? Kai ki damu Allah na ba rasa abin da zan yi ba. Kar ki damu Allah ya yanzu na sa miki cikon nan. Za ki sauka gida lafiya ba abin da zai sake samun motar taki. Amma kin san menene ki faruwa? Allah, dan rike mun fi. Na gode. Ki haƙuri don Allah, ba da wani manufa na yi hakan ba. A'a ba komai, na gode sosai. Ki haƙuri don Allah. Ba komai. Kai, alhamdulillah. Gaskiya ba don kai ba da ban san yadda zan yi ba. Na gode sosai sosai. Kar ki damu ba komai. Amma dama ina ka nufa ne? A kar ki damu inda zan je bai da nisa. To shikenan, na gode sosai. Amma me sunanka ne? Sunana Nasir Shehu. Ni kuma sunana Rukayya Ibrahim. Suna barka da haduwa da ke Rukayya. Na gode sosai. Yawwa. To in kin je gida Allah a gaida mutan gida. To shikenan, ba komai. Yawwa. Lallai Rukayya, in dai ta wurin girki ne, to mijinki ya huta. Rukayya? Baba. Lafiya? Wallahi baba, zancen samun aikin nan ne yana ɗaure min kai. Haba Rukayya. Ai yawan tunani akan hakan ba shi zai warware matsalar ba. Banda ke ma wannan abu ne fa na wani ɗan lokaci kaɗan. Ki kwantar da hankalinki. Abubuwa za su yi kyau nan ba da daɗewa ba insha Allah. Ko? Baba, na gama makaranta iya tsawon shekara 1 kenan, amma har yanzu ba maganin samun aiki. To ai shi aiki na Allah ne. Rukayya, kika san ko wani hamshakin mai kuɗi miji mai arziki zaki aura? Wanda ji yata, ina so ki sani cewa duk mijin da ya same ki a matsayin mata ba ƙaramar sa'a yi ba. Baba, abin da ke damuna shine yanzu idan na yi aurewa zai dinga kulawa da kai. Allah zai kula da ni Rukayya. Kar fa ki manta. Duk iyaye so suke yi su neman ma ɗansu gidan mutunci inda ba za ta sha wahala ba. Ko ba haka ba ne? Haka ne ba.
To yanzu dai mu yi maganan abin da ke gabanmu. Ina fatan dai an shirya abincin da za a tari su Alhaji Tahir da shi ko? Lallai baba sai an musu wani shiri ne? Ban gane ba. Kullum ne sai an ta musu wani fadanci? Rukayyar na so ki sani cewa ni fa da Alhaji Tahir muna da tarihi mai tsawo kuma iya shekarun da muka yi da shi ya taimaki rayuwata. Amma ni a tunanina... Dakata. Abin da ya zama mana meye ne saboda yanzu mun zama 'yan uwa. Mun riga mun zama ɗaya Rukayya. Haka ne. Don haka ki ci abinci. Nasir, wato tunanin yarinya ne ya sa ka har ka kasa ka nuna cewa za ka taimake ni da kaya? Salis, ka rabu da ni in ci ta abin da yake damuna don Allah. Kayan nan guda nawa ne da ba za ka iya ɗauka kai kaɗai ba? Ka gani ko? Abin da muke faɗa da su baba kenan. Ba ka girmama wanda suke gaba da kai. Su waye na gaba da ni? Gani? Ni na girme ka ai. Don Allah, bari aje kana wani kai mawa yanzu wata soyayya kawai yana damun ka. Wata soyayya kawai har da rike fulawa. Kana ban dariya fa. Yanzu meye ne za ka yi? Ka riga ka gaya mata zuciyanka? Ba za ka gane ba ne. Kallo ɗaya na mata sai ta rikirkita dukkan tunanina. Sai ina ganin kamar ba za ta yi soyayya da irinmu ba. Waye ne ya gaya maka? A wani littafi ne aka rubuta cewa ba za ta iya da irin ku ba? Mai gida, idan za ta so ka za ta so ka, ba wani iri ko kala. Kai dai matsoraci ne kawai. Ta yaya za ka kira ni matsoraci? Kai kana tsoronta ba? Bayan ban san gidansu ba? Iya sunanta kaɗai kawai na sani. To, yanzu ne kai maganin gaskiya. Inda za mu fara a farko kenan, ko ba ka ba? Tsabar fushi da kai sanda prefect biyu da Malam Idris suka yi da gaske kafin suka kwace shi. Rukayya, na sa haƙiƙanin gaskiya. Ba a ra'ayinki ba ne sai wannan auren. Musa ba haka ba ne. Baka gane. Na gane. Na sai da abubuwa za su kasance. Amma ni da ke mun shaƙu tun muna yara. Zan iya cewa tun muna tsatson iyayenmu. Kin kasance abokiyata. Kuma kina ɗaya daga cikin wanda na fara ƙauna bayan iyayena. Ina ƙaunar ki Rukayya. Ki yarinya ce kyakkyawa, kamila, da natsuwa. Ina so in zama wanda ya sa an samun ki a matsayin sa na mijinki na aure. Ina son kasance da ke a rayuwa in kin amince da ni. Musa, ba zan iya auren ka ba. Me yasa? Na san ba idan ba kya so na bane. Kasancewa ma matsayin ma'aurata abu ne mai kyau. Baka gane ba ne.
Abubuwan a rikice suke, kuma hakan bai zo a lokacin da ya dace. Menene suka rikici? Muna ƙaunar juna. Iyayenmu sun amince da aurenmu. Don Allah ki mun bayani. Menene damuwa? Kai haƙuri. Kai. Ali Ibrahim, Allah ya saka da alheri. Amin. Allah ya ƙara lafiya. Amin. To ya labarin ƙasa? To, alhamdulillah. Abubuwa dai ga sunan sai haƙuri. Gaskiya sai hamdala. Wai har yanzu Musa yana nan dai yana zaman gorontakarsa ne? Har yanzu yana, to me za a fasa, yana nan yana yi. To. Ka san su yaran zamani idan suka ga sun yi karatu sosai. To zai su daga kallon kamar sun fi iyayensu wayo. Haka. Kuma na tambaye shi yana da wacce yake so ne, ya yi shiru. Sun ce to in ma yana da ita ko kuma bayi da ita, ni a matsayina na ubansa ni zan nema masa matar da ya kamata. To ka san yaran zamani zai dan kau da kai da ya shiru. Bai ce komai ba. To sai a cikin hikima irin tawa sai ce to ya shirya zai raka ni gurinka. Kuma hikimar ba wani abu ne wallahi, akan in zo in magana da kai ne, in Allah ya sa mun sasanta yar wajenka. Ai muna shigowa ko sai ce min baba ai yar gidan Alhaji Ibrahim Rukayya, na ce a sai ga ai faduwa ce ta zo daidai da sama. Kwarai da gaske. To kaji wannan shine ma abin da ya kawo mu. A gaskiya na yi farin ciki da wannan al'amari, kuma abu ne na murna kwarai. Gaskiya. Don haka na ji daɗi, kuma amma ina son a ɗan bani wata dama guda ɗaya. Ya kamata in ji daga bakin Rukayya ita ma abin da za ta faɗa, ko ba haka ba? Wannan abu ne mai kyau. To alhamdulillah. Kuma ko ni ne a matsayinka abin da zan yi kenan. To alhamdulillah. Kuma na ji daɗi yadda ka karɓe mu, ka mutunta mu, kuma muka zo da bukata kai maza ka karɓe ta. Ba Alhaji Tahiru. Ai Hausawa suka ce ba a hana maba da rago fata. Wannan gaskiya. Abubuwan da ka mun ni baya na isance zan manta da shi. To Allah ka bari. Allah ne ya sa mu dace. To amin. Allah ya mana mai kyau. Amin. Kuma na ji daɗin wannan al'amari. To ba damuwa. Kuma kai shawara da ita duk yadda ta ce do Allah kar a tursasa mata. Babu. Sai dai mu fatan Allah ya albarkaci a zuri'ar mu gaba daya. Allah ya albarkace su. Amin. Allah ya sa mu dace. Ka na ji daɗin wannan al'amari. Shikenan ni zan koma. To shikenan nagode. Shikenan Allah ya kiyaye. In ka shiga ka turo shi zo mu tafi. To ba damuwa. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Sauka lafiya. Masha Allah. Assalamu alaikum. Hello, am I speaking to Rukayya Ibrahim? Yes, this is Rukayya. I'm calling from Blue Enterprise. Okay. Yeah, we got your application and sorry we could not respond, but we would like to offer you the job. Are you serious? We'll be honored to have you working with us.
Oh my god, I can't believe this. It's alright. But you have to make the issue by at 7 a.m. tomorrow, 5 p.m. Okay, 7 a.m. I'll be there. Thank you so much. Please, you should. The one-time only offer, not you. All right, thank you very much. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba? Baba me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku baba. Hello? Assalamu alaikum. Ya jikin baba? Da sauki yana waltiri. To me yake damun shi ne? Ba su gaya min komai ba dai tukunna. Har yanzu? Eh. Bari in gan su a reception. Shi ke.